영화 잠아 가만히 있어 물어보나 하냐 안테 요바 가만히 있다 와 세상 무서운 거 내가 저걸로 빠른 차 관계 안 돼 아프게 쏘아 저걸로 빠른 걸음은 돼있잖아 벌써 물어보나 Masu sauraro barkanmu da sake jamewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri kuma a wannan tasha tare da ni Buzo dan Fillo Inkiya kuma a cikin shirin Mai Saburbuna kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri muna an taimu ku da sinki sinyan annashuwa kazalika da nishadi babu kaukautawa sannan muna yin haka ne tare da matukan shiri Inkiya makaptan makapta Kafin mu ante giya na daya a tukin wannan shiri ina so na jinjina ga masu sauraro kasancewar wannan shiri ya kai wani mataki wanda a halin yanzu ma kasashen waje ana sauraron wannan shiri Libya Australia Morocco Algeria Germany Senegal Burkina Faso Mali Chadi da fatan kuna lafiya kuma kuna jin dadin wannan shiri a daidai wannan lokaci idan ma ambato kasar da kake sauraron wannan shiri daga can ba to kana iya shiga sashen sharhi wato comment box a YouTube ka antayo mana da sunan kasar da kake sauraron mu daga can ta yadda a shirinmu na gaba zamu jaddada sani da zaman ku ban gama gabatar da jinjina ta ba amma dai lokaci yayi wanda zamu antayo wakar bude shiri saboda haka wannan waka da zan antayo ta ne domin jin dadin DJ Lo waka ce daga bakin Buzo dan Fillo waka mai suna give me some pop saboda haka nake cewa a kaka kapta Give me some pleasure, give me some gain Give me a drink to obscure my pain I'm not a sinner, I'm not a saint I'm just a guy having fun with fame Give me some rock, never ever stop the music Just watch me drop Got me feeling the vibe, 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 vibe. Got me feeling away. All them boys and girls, them be jumping up and down, down, down. You know me feeling so high. Just like me, a pop off, got joy in the evening. You know me feeling alright. As I'm dancing, then I'm away.
Wakar buzo na fili kenan kuka saurara waka mai suna Give Me Some Pop da fatan masauraro kun ji dadin wannan waka ta Give Me Some Pop. Haka zalika DJ da fatan wannan waka ta bada shi ta yadda ya kamata. To yanzu za mu antaya cikin shirin gadan-gadan babu kakkautawa. To amma kamar yadda na gaya muku cewa jinjina ta fa ban gama ta ba, nayi jinjina ga masu sauraro. Haka zalika yanzu kuma ina so na saka dona zakudo domin mika jinjina ta ga kungiyar mai suburbuda fans wacce aka fi sani da Mafcon, domin sun ba da gudunmuwa mai tarin citta over sinki-sinki Mafcon jinjina gare ku. Haka zalika ina so na mika jinjina ta ga shugabar shirye-shirye ta wannan tasha, wato Asma'u Sarik Baby Nice, domin ta ma ta ba da gudunmuwa mai citta ga wannan shirye mai suburbuda. Haka zalika ina so na mika jinjina ga wannan tasha Dala FM, domin ita ta fara bayar da turba ga wannan shiri domin ya fara dorawa, kuma kawo yanzu wannan shiri ya samu nasarori daban-daban. Alhamdulillahi, mun gode wa Ubangiji, sannan kuma mun gode wa waɗannan mutane da ambato jinjina gare ku masu sauraro Mafcon tasha Dala FM shugaba shirye-shirye wato Asma'u Sarik Baby Nice, saboda kun ba da tallafi sosai ga wannan shiri, kuma wannan shiri ya kawo wani matsayi wanda yake mu a yanzu haka muna alfahari da shi yadda ya kamata, kuma na tabbatar kuma kuna alfahari da wannan shiri. To yanzu ba tare da cika ku da surutun surutai kacap ba, za mu hauka da mun gudanar da shiri kamar yadda dai muka saba. Zan gabatar muku da jawabi akan sassan da shirin namu na yau zai kunsa. Haka zalika zan gabatar muku da su wani ne za su zama matukan shirin namu na yau. Sannan za ku ji menene sashen maudu'in mu'amalan shirin namu na yau zai kunsa. Sassan shirin namu na yau sun hada da sashen kishin kai, wanda a yau ina muku albishirin cewa an zo da sabon babi na sashen kishin kai. Baya ga haka kuma za ku saurari sashen gajeren labari. Shi ma ina muku albishirin cewa sabon babi za ku saurara wanda ba ku taba jin shi ba, yau ne za ku saurare shi karo na farko a cikin wannan shiri. Sashen gajeren labari sashi ne wanda ya raja a wajen kawo muku barkwanci a lullube da nishadi. Daga nan kuma za mu antaya zuwa sashen mu na maudu'in mu'amala, wanda sashi ne da ya kunshi tattaunawa akan rayuwa ta yau da kullun da kuma lamuran da ta kunsa, wajen faɗaɗawa domin mutane su gane yadda al'amarin yake, da kuma kawo maslaha da shawarwari ta yadda ake shawo kan wasu al'amura da suke ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Kasancewar na ida magana akan sassan da shirin namu na yau zai kunsa, yanzu kuma zan saka da wajen kapto muku jawabi akan su wane ne za su kasance matukan shirin namu na yau kamar yadda aka saba. Masu sauraro, matukin shirin namu na farko ba kowa bane, face babban mutum. Kwana da yawa masu sauraro suna ta buɗanka babban mutum, ana ta kewarka sai haya fifi, kullum aka yi magana shi a ina babban mutum, ya kamata an tuma da shi cikin makabta, ya kamata fa a shigo da shi cikin cikwalkwali. To yau dai ga babban mutum, ga kaga masu sauraro babban mutum, saboda haka suna jira suna marari su ji muryar ka, domin su ji ka mika musu sakon gaisuwa da kuma jinjina. Gaskiya ne buzo dan fillo, ni karan kaina tun dazu kawai Allah Allah nake ka gama duk wannan jawaban naka, ina ta Allah Allah kai sauri ka takaita su, a zo daidai wajen da zaka gabatar da ni na yi magana ga masoyana. To masu sauraro, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri, musamman ma masoyana, ina tare da ku, na ji daɗin kasancewa da ku a yau, kuma da fatan cewa kafin mu tattara namu inamu mu rugunzu mu fece a cikin wannan shiri, za a ƙaru da al'amari ɗaya ko biyu ko uku ko ma huɗu, iya yawa iya nasara. Na gode sosai sosai, Allah kuma ya bar mutane. Amin, mun gode sosai babban mutum. Yanzu kuma zan antayo muku da matukin shiri na biyu, wanda ba kowa bane, face kasge. To kasge ga kaga masu sauraro. To na gode sosai sosai buzo lan fillo, masu sauraro, barkanmu da sake gwamewa da ku a cikin wannan shiri. A'a kai, kun mai wani barkanmu da sake gwamewa kuma. Barkanmu da sake jamiwa, in dai wannan kake so ka faɗa. Ka gane, in kuma haduwa zaka ce in ma dai yaya ne, amma dai jamiwa ake cewa. To na gode sosai sosai. Masu sauraro, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri. Ni ne Kasge, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa da ni a cikin wannan makabta, kamar yadda ni ma na ji daɗin kasancewa da ku. Ehe, madalla. To. Haka ne Kasge. To amma Kasge, wato ka san mutane da yawa fa suna ta tambaya akan fa Jamila fa. Wai menene batun Jamila din nan ne? Wasu sun ce wai Jamilan ma dai ƙarya, wai ƙarya kake kawai dai kana so dai ka gwada dai kana budurwa, kana da budurwa yadda Rangila yake yi, kai ma kana so a ce kana da wata, shi yasa in yace Balarabiya sai ka ce Jamila, amma wai a zahirin gaskiya babu wata Jamila. Gaskiya wai aka ce ma dai ba wata Jamila, haka dai aka ce. Ka rubu da su da Allah, me suka sani? Bai suka sani 'yan bakin ciki ne fa, ba abin da ka san shi mutum yana hasada.
ko menene abu zai ce ba haka bane. Mutane nawa ne suka zo da gaskiya gashi an ganta karara kuma aka ce ba a yadda ba. To kuma me wani abin damuwa? Wannan ba komai bane amma wannan yana mai tabbatar maka da cewa in ta kama zan iya dauko Jamila na shigo da ita cikin wannan makafta a jimuriyar ta. To menene a ciki? Hamu za zo ana gaya wani waye kan san yadda muke tare da Jamila kuwa? Haba da Allah, haka ba ta wakakace, ni da Jamila muna tare kamar siddi da keke, ba za a rabu ba. Eh kuma kamar siga da fanke. To gaskiya ne a kasge. To insha Allah dai za mu ga yadda abin zai kasance, in ma za mu buƙaci ka gayyato mana ita zuwa wannan shakwarkwari ne a gayyato ta domin a tabbatar wa jama'a cewa fa Jamilan nan fa akwai ta fa. Saboda haka ku sani, ku shaida, ku daina yin bukulu wa kasge. Ehe, sai daina mun bukulu. Yawwa, ku daina masa bukulu. Lalle lalle za ku tabbatar da cewa akwai wannan Jamila. To yanzu ba ta labata lokaci ba, za mu yi sauri mu saka damu anta ya zuwa wato matuƙin shiri namu na uku wanda ba kowa bane face wa kenan ba zan anta muku ne a cikin wannan shiri namu na yau. Eh to gashi nan dai a cikin makafta yana ta zazzaza ido, yana jin daɗi, yana nishaɗi. Eh ban san me yasa yake jin daɗi yau ba, amma dai bari kafto muku shi wanda ba kowa bane face. Babarawo baban soyayya gare ka. Barkanmu dai masu sauraro, na ji daɗin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan makabta a cikin wannan sabiya. Alhamdulillahi Allah ya ba mu dama mun antayo cikin wannan cakwalkwali. Duk da cewa da yawa daga cikin wasu mutane magauta suna ganin cewa eh su ba sa buƙatar hakan, to amma kuma shi Allah yana buƙatar hakan, saboda haka ga mu nan dai a cikin makabta, saboda haka sai dai ku mutu. A'a ya dai kai da kake wannan maganar ne. A'a to a wannan ƙasa an ce wai duk wanda ya zayya ga su ya san da wa yake yi ko? Eh shi ya zara faɗa wannan maganar ai. A to amma kai mun san kai baka cika tsama da magauta ba. Yawanci yoron gila masta ne zaka ji shi kullun abu daya biyu magauta. To ban sani ba kai ma ka fara samun magautan ne. To Allah na tuba yawan da aka ce kana da farin jini, musamman aka ce kana da yan mata. Ko ta ina kai kana abin nan ai ka san dole dama za a samu irin wannan abubuwan. Haka kawai wani shi zai ji kawai mai shi ne shaushin kai ke ji. Eh to ana samun haka gaskiya. To yanzu me zaka ce ga masoyanka? Eh masoya gaskiya na ji daɗin kasancewa da ku a cikin wannan cakwalkwali. Eh wato kaman Mustapha PK na tabbatar da cewa yana tare da ni a daidai wannan lokaci, kuma na gode na ji daɗin kasancewa da ku masoya. Eh da wannan nake cewa to Allah shi kyauta. Masauraro shirin mai suburbuda kuke sauraro tare da ni Buzo ɗan fillo da matukan shiri. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu antaya sashen mu na farko a cikin wannan shiri, sashen kishin kai. Saboda haka a kapta maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babin mu na yau kushiyar marashi, kuma ya kunshi labari ne akan wani dila wanda a wata rana yana cikin tafiya a cikin daji. Rana ta dalle ta dau zafi, kishi ya cin masa, sai ya isa ga wata bishiyar inibi. Ya tsaya ya daga kai ya kalli wannan bishiya, sai ya tsinkayi sinki sikin yayan inibi nunannu suna reto daga cikin wani reshe. Cikin farin ciki da sha'awa yana kallon waɗannan yayan inibi, sai ya ce waɗannan yayan inibi tabbas za su taka rawa wajen kashe min kishiruwa na, saboda haka bari in ga yadda zan iya samu na sangamo su na sambare abina. Saboda haka sai wannan dila ya ja da baya ya kimtsa ya dau aniya, sai ya dimfaro a guje yadda ka tsalle ya kaiwa wura waɗannan yayan inibi. Amma sai bai samu nasarar cizgo su ba, ya sake gwadawa, ya sake jarabawa, ya kuma gogartawa, amma dai hallau bai samu nasara ba. Gaskiya gwaran dai na wahala da kaina, ƙarshen ta mata yi tsami ma gare su. Haka wannan dila ya ce, sannan sai ya juya ya tafiyarsa, sai kuma ya iso ga wani kutin sakar zuma a cikin wata gajeruwar bishiya. Da ya arba da wannan kutin sakar zuma, sai ya yi tunani a zuciyarsa kamar haka. Kai yau ga ni ga kutin zuma daidai bakina, gaskiya yau zan yi kodumo. Wannan zuma ba ma iya kishirwa na za ta sheke ba, hatta yunwa ta wannan zuma za ta mayar shegakiya. Wannan dai na samu bagas kai, amma na ji daɗi. Saboda haka wannan dila ya salada izuwa ga wannan kutu na sakar zuma, ya kai bakinsa izuwa cikin wannan kutu, zai jawo sakar zuma ya tanɗe ya cinye. Ainihin kuwa bai sani ba, ashe dama akwai ƙudan zuma a ciki. Nan take kuwa suna ganin bakinsa suka ɗirka masa harbi. Kai, ƙudajen zuma na ashe dama suna ciki, shi ne suka harbe ni? To wallahi ba zan yadda ba,
dole sai na sha wannan zuman, sai na dauko wannan sagar, sai na dauko. Haka ya tafa ma yana tura baki suna harbin shi yana zari. Ya saki turawa su har ba ya zari. Ya saki turawa su har ba ya zari. Karshe ya karkare bakin sa yace, ina ta wahalar banza karshen ta ma zuma ta yi daci. Wannan barin basu da basu kawai na san wannan zuma ta yi daci. Banzar zuma. Sai ya kama hanya ya bar waje. Ya ci gaba da tafiya har ya tsinci kansa a gaban wani dan karamin ruwa wanda koku da dufi bai kai ba. Ana kiran irin wannan ruwa bingi. Yana ganin wannan ruwa sai ya munna ta kama shi. Yawa! Yanzu dai zan sheke ki shi ruwa na yadda ya kamata. Na shiga na yi wanka, sannan na fito na samu sassanyar inuwa, na kirubce na sha bacci na oba. Ya tunkari karasawa ga bingin kenan sai ga kure ya sha gaban sa. Ina kake ganin cewa zaka je? Wannan bingin nawa ne. Ni kalai ba ruwan ka da shi. Ya zaka ce naka ne a rubuta sunan ka ne? Alakala son zana ma sunan nawa ne a jikinka. Ya zaka ce wannan gaddamar? Mazafe ce. Wannan dila da ya fuskanci cewa zai iya samun matsala, sai ya kalli wannan kure, sai ya ce masa, na hakura ba wai dan ina tsoron ka bane. Kawai dan dai ku kura ya kaza mai ne. Na san kai fitsari a cikin ruwan. Ruwan fitsari ne kawai shi ya sa. Kuma ba na buƙatar ruwan fitsarin kura. Shikenan sai ya wuce ya tafi sa. A wannan rana dai haka ya wuni cikin ishiruwa da jin zafi. To tun daga wannan rana duk wanda ya nemi shawarar sa sai wannan dala ya gaya masa cewa ya rabu da inibi domin kayan tsami ne, ya rabu da zuma domin kayan daci ne, sannan ya rabu da bingi domin fitsarin kura ne. Da wannan tambari nasa na baya su ma suka dauka, basu san cewa ya gaza bane, ya kuma kasa jajircewa. Saboda haka ya kushe. Tunda ya gaza samun abin da yake so, duk da baya da wata hujja bai san abin ba, to amma bari ya aibanta abin dan ya gamsar da kansa cewa ba wata asara yayi ba dan ya rasa wannan abu. Kuma yana ganin tunda bai nasara ba, to wani ma ba zai iya yin nasara ba. Kai baya ma so wani yayi nasara. Saboda haka gwara ma yasa kowa ya kalli abin a matsayin ba ma wata tsiya bace ba kuma abin damuwa bane. Mutane da yawa a zamanin yanzu haka suke. Za su gwada maka cewar ba za ka iya yin abu ba, ko kuma abu baya yiwuwa, ko kuma yin abin ma ba cimma komi bane. Saboda su ba za su iya ba, sun gaza. Saboda haka kai ma dole ka gaza. Akan me za ka cimma abin da ya gagare su? Saboda haka nan gaba kafin kushiyar wani ta yi tasiri akan lamirinka, ka yi duba izuwa ga me hikimarsa da azancinsa suka taimaka masa ya cimma. Domin har idan baka yi aune ba, to zai kagaba maka kuncin gazawarsa ya hana ka ci gaba. Ta hanyar aibanta abin da gazawarsa bata ma bashi damar sanin abin ba. Lallai a kula. Karshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna kushiyar marashi. Nagode. Ka gani ko buzalan filo? Ka gani wannan shine magana dai da nake gaya maka na cewa mutane idan suka ga cewa abu ya fi karfin sai su gwada ma ai abin ma ƙarya ne ma gaba daya. Ka gani? To kai ko an banda kai wannan ai kutse kai min. An dawo daga sashi kuma ai ne kamata ne jawabi, kuma ka zo ka katse ni. Wannan ka shiga hurumin da ba naka ba da Allah. Kun ga ku matsalar ku kenan, wasu mutane sai ku dinga shiga hurumin da ba naku ba, ko ku dinga sa abu a wajen da ba huruminsa ba, da Allah ka daina irin wannan ba daidai bane. To ai kenan, ai hakuri. Yawwa, da ina da kai kenan, wani lokacin kaga dama akwai sauƙin kai. To madalla kaske. To ba sauraro, sashen kishin kai kenan muka saurara daga babban mutum. Kuma gaskiya wannan sashe ya taba ni sosai, ya shiga zuciyata. Kamar da yadda misali da yawa daga cikin masu sauraro suka tuntube ni, wasu sun tuntube ni a WhatsApp, wasu sun tuntube ni a shafin mai suburbuda, suka nuna cewa gaskiya sashen maudu'in mu'amala da aka gabatar a shirin da ya gabata dangane da rayuwar kaguwa abokiji, sai suka ji wallahi tamkar da su ake. Saboda abin yayi kama da wani al'amari da ya gudana ko yake gudana a cikin rayuwarsu. Domin wasu ma har waya suka yi min, suka ce min wallahi wannan sashi na maudu'in mu'amala da aka gabatar kamar an san abin da suke fuskanta a rayuwarsu, akai magana akai. Dama mu abin da muke kokarin yi kenan da wannan sashi na kishin kai, ko kuma da maudu'in mu'amala, domin mu ga cewa mun taba inda yake wa mutane kaikai, an so sa musu, an sama musu mafita, ko kuma an musu nuni izuwa ga cewa kowace matsala tana tattare da mafitarta. In kaga baka samu mafita ba, to baka nema bane. Wasu zaka ga basu nemi mafitar ba, basu jajirce ba. Kawai shikenan dan dai abu sun ga kaman yafi karfin su, sai su ce to shikenan, ai wannan kawai kaddara su kenan. Kaman nema wa kansu uzuri ma suke na ma karbar ma wannan abu wanda ya zama cutuwa ne a gare su. Ai a koda yaushe ka nema wa kanka uzuri da zaka yi amfani shi ka nemi mafita, ba wai uzurin da zaka dawwama a cikin matsalar da kake ciki ba, sai ka fake da cewa wai kaddaran ka ce wannan, ko ka fake da cewar ai abu yafi karfin ka babu yadda ka iya, ko kuma ka fake da cewar ai kaza din nan ma baya ma da muhimmanci, ko kai ko kar kai ma ba wani abu bane, da dama rayuwar nawa take kaza kaza kaza. Rayuwar nan ba nawa take ba, wannan rayuwar tana da muhimmanci, kuma ita ce kadai jarin da kake da. Ka ce rayuwar nan nawa take, bayan ba kai kanka ba, ba kai kai wa kanka rayuwar ba, yi maka akai, kuma baka isa kai koda
silin gashi da aka ce kai ba za ka iya ba ka ce nawa take a bakin muhimmin al'amari take saboda haka ka dauke ta a haka idan baka daraja rayuwarka ba za ka taba murarta ba ba kuma za ka taba jin dadin ta ba rashin daukar rayuwa a bakin wani abu yasa abu kadan zaka ji an ce an kashe mutum saboda ba dauki rayuwar a bakin komai wanda matan farko banza banza ake ganin abin ya kamata mu san muhimmancin abubuwa rashin sanin muhimmancin abubuwa yana daya daga cikin dalilan da yasa muka kasa ci gaba muka kasa sanin ciwon kanmu saboda ba mu san muhimmancin abubuwa waɗanda suke muhimmai ba komai muna kallon sa banza banza kuma ba ma iya yin komai ba ma iya sarrafa komai sai korafi kushe da fasara abubuwa ba a yadda suke ba ya dai kamata mu fuskanci cewa muna da matsaloli kuma mu gyara domin wanda hancinsa bai jin kanshi ko wari ba zai damu da siyan turare ba kasancewar in yana da tsamham ba zai sani ba in kuma ya fesa turare ba zai ji kanshi ba wannan dai maudu'i ne mai zaman kansa kuma ba a kan shi muke ba a cikin wannan shiri saboda haka ba zan dalmiya a cikin sa ba babban mutum muzo dan pillo to babban mutum dangane da wannan sashi da muka saurara na kishin kai na san da yawa daga cikin ma sauraro har yanzu tsumin nazari da nutsuwa da ka sanya su dangane da wannan sashi daga gabatar na kishin kai bai sake su ba a ganin ka wannan matsala ce da ake fama da ita a cikin al'ummar mu ko kuma dai kana ganin kintace ne kai na yadda abubuwan suke a buzo dan pillo wannan al'amari ne wanda ya shafi al'ummar mu domin al'ummar mu da yawa daga cikin matasan mu suna fama da wannan matsala na cewa mutum zai dauko abu yana so yayi amma sai kaga an gwada mishi abin nan ba zai yi ba ko a gwada cewa abu idan kai so daya kai so biyu kai so uku baka samu nasara ba wai sai a ce ashara Allah uku ce saboda haka wannan abin babu nasara a cikin sa babu albarka a cikin sa babu sa'a a cikin sa ka rabu da shi kuma magana ta gaskiya a wannan rayuwa ba wai nace babu sa'a ba akwai sa'a amma wato sa'a a cikin 100 ne ake samun guda daya ma'ana ita sa'a ba a bace wacce zaka dogara ko ka raja'a ko ka dora dangane rayuwarka akan ta ba nasara da fafutukar samun ta ita ce abin da zaka dage akan ta akwai bambanci tsakanin sa'a da nasara sa'a abu ne wanda zai iya zuwa maka ba tare da kai aunan sa ko ka shirya masa ba kawai dai za a ce wannan sa'a ka ce kai sa'a ka samu kaza nasara kuwa abu ne wanda zaka zauna daman ka shirya ga abin da kake so kai ka shirya ka afkawa wannan abin in ka samu nasara alhamdulillah in baka samu ba ka dawo ka ga kurakuran da kai ka gyara wadannan kurakurai ka sake komawa ka afka to amma ya zama na cewar matasan mu akasari ba sa iya bambancewa tsakanin nasara da kuma sa'a wadannan abubuwa ne mabambanta amma dai tabbas wancan tambaya da kai dangane da maudu'i da na tattauna a cikin session kishin kai tabbas matasan mu da kuma al'umma ma baki daya tana fuskantar wannan matsala ta fuskantar kushe da kuma nuna cewa abu ba zai yi ba ko kuma abu kawai wannan abu bata lokaci ne ka hakura a dai sare maka gwiwa ta yadda abin da ka dauko zaka ji ma baka da kwarin gwiwa ma da zaka shiga badai saboda kowa da irin zuciyar sa wani yana da taurin kai da jajircewa ta yadda ya dauko abu taurin kansa ma ba zai bari ya ajiye ba to amma wani kuma zaka ga baya da irin wannan taurin kan da jajircewar da zarar ya dauko abu aka samu wani ya soki abin so daya so biyu so uku shikenan sai ya watsar kaga daga nan in ma shi wanda ya dauko wannan abu yayi asara asarar sa kadan ce saboda shi asarar sa ta iya abin da shi zai mora ne daga abin bai samu ba to amma kuma al'umma ita tafi yin asara domin ta yi wani abu zai iya kawo wanda yau da gobe al'umma ce za ta dore tana mora wannan abu na tsawon shekaru wato babban mutum da kai wannan maganar sai ka tana min da wani karin magana na wani sashe na Afirka karin magana da yake cewa idan makinci kibe nasara ba to na waje baya da wani tasiri abin da wannan karin magana yake nufi shine kai da karan kanka sai ka fara karya kanka tukunna kafin wani daban ya samu nasarar karya ka idan kuma ka dawo a Hausance zamu iya cewa kamar karin magana da Malam Bahaushe yake cewa sai bango ya tsage ga dangare ke samu ya shiga ma'ana dai anan ita ce kai ne mai bada damar a ci galaba a kanka ko kuma sabanin haka kuma da wannan ne muka zo kan maudu'in mu'amalar da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri mai suna hanyoyin karewa da kuma tabbatar da burinka saboda na samu koke-koke da yawa daga bakin waɗansu wanda muke tare da su kama daga masoya ƴan uwa abokan arziki da dai sauransu kowa yana kukan cewa ana farmakar burinsa ana farmakar muradinsa ya dauko abu yana so yayi a kushe ayi ta farmakar abin a tsokane shi akai da dai makamantansu wannan ne yasa a maudu'in mu'amalar mu na yau zan yi magana akan hanyoyi waɗanda mutum zai iya bi domin ya kare bururukansa da muradansa ta yadda zai rine su kuma ya samu nasara insha Allah gani ga babban mutum wanda kowa ya sani shine gwani kuma shine shugaba a fannin farfado da karsashin al'umma wajen fahimta da kuma morar tasirin rayuwarsu da kuma na baiwarsu ai za a tallafa muku babban mutum tabbas buzo dan pillo ina tare da kai to dangane da sashen mu na maudu'in mu'amala babban mutum
A yau dai zamu yi magana ne akan hanyoyin karewa da kuma tabbatar da burinka. Babban mutum a ganin ka mecece mafita ta farko. Kafin na faɗi mafita ta farko, ina so na bada wani labari. Dangane da wani babban mawakin salon hip hop na ƙasar America, wato Jay-Z. Jay-Z ya bada labarin cewa lokacin da ya fara harkar waka ta hip hop, akwai wani kawunsa da ya same shi yake ce masa zai faɗa masa gaskiya. Wannan waka ta hip hop da yake yi ba za ta kai shi ko ina ba, domin a nasa harsashen ba ma zai iya sayar da faifan waka ko da kwaya ɗaya ba. Wannan ita ce maganar da kawun Jay-Z ya faɗa masa. Bayan shekaru kamar 10 haka, shi kuma Jay-Z ana hira da shi, sai yake bayar da wannan labarin cewa ga yadda suka yi da kawunsa. A lokacin sai ya ce to yanzu zai mai da martani. Martanin da kowa ya sani a wannan lokacin shine ya ce, a yau na sai da adadin faifan waka miliyan su miliyan. Saboda haka wannan ya gwada min cewa kawuna kansa ya fasara min ba ni ba. Domin kuwa bai san ni yadda na san kaina ba, kansa ya sani, saboda haka kansa ya fasara min. Tantamar da yake yi dangane da kansa ita ce ya yi ƙoƙarin yaɓa min. To amma da na ƙi yin amfani da fasararsa, na yi wa kaina fasarar kaina, to yanzu gashi an waye gari, na sai da faifan waka miliyan su miliyan. Gaskiya ne babban mutum. Kuma ka san a yanzu zancen da ake yi, kwanan na aka sanar cewa Jay-Z ya zama mawakin hip hop na farko a duniya da adadin kuɗaɗensa suka kai kuma suka haura dala America miliyan dubu. Miliyan dubu dai, tabbas babban mutum. Ga Google na, za ka iya hawa Google ka duba, gashi na abu ana ta labaransa ma ya riga ya bazu ta ko ina. Turga shi. To kaga fa, wannan mutum ne wanda aka ce ba zai iya sayar da faifan waka ko ɗaya ba, amma yau gashi an waye gari, ya fi kowa kuɗi a duniyar mawakan hip hop na duniya. To wannan labari kuma wannan misali shi ya kawo mu zuwa mafita ta farko, wadda ita ce kasancewa kai ne zaka fasara kanka, ba wani ne zai fasara ka ba. Ma'ana kai ka san me zaka iya kuma menene ba zaka iya ba. In dai ka san cewa zaka iya, kuma baka iya din ba ka san cewa dai zaka iya idan ka dage, to shikenan an wuce wajen. Ba sai ka nemi jin ta bakin wani ba, domin kuwa duk wani wanda zai maka fasara zai maka fasaran kansa, zai dauka ya yaba maka, ba wai ya fasara maka kanka ba. Tunda taya za a iya fika sanin kanka, domin kai ka fi kowa sanin kanka. Wannan shine tabbas babban mutum. Wannan magana ta ka ta yi ma'ana sosai sosai. Da fatan masu sauraro kuna tare da mu a cikin wannan shirin mai suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashar Dalar FM mita 88.5. Za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan maudu'i namu, amma kafin nan za mu antaya zuwa sashe na gaba, wato gajeren labari. Da fatan za ku ji daɗin wannan sashe namu na yau na gajeren labari, kamar yadda gaya muku sabo fille daga Leda. Saboda haka a kapta a gajeren labarin mu na yau, zan san fito muku wani labari ne akan wasu mutane da ke cikin motar kasuwa za su tafi wani gari. Tafiya ta yi tafiya yake ba gaugautawa. Kwata mu daga cikin waɗannan mutane, wani kawai sai ya karkata mazaunansa, ai kuwa sai ya sau magurɓatar iska. Jim kalan da faruwar wani al'amari, gaba ɗaya al'ummar cikin mota suka ɗi mautu. Gaskiya irin wannan da dace ba jama'a, ya za a yi kawai mutum ka yi irin wannan al'amari a cikin mutane, saboda Allah wannan ai da shiga haƙƙi a ciki. Haka dai kowa ya yi ta ƙorafi dangane da wannan al'amari da aka bunka. Jim kalan bayan tarzomar ta lafa, komai ya dawo daidai, aka ci gaba da tafiya. To ai kuwa hallau da tafiya ta yi tafiya ake ba gaugautawa. Kun san tarihi an ce kan maimaita kansa, ai kuwa sai tarihi ya maimaitu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi subhanallahi. Yanzu dun Allah dun Annabi, mutum kana cikin al'ummar Annabi, babu tausayi babu tausayawa. Ka jefa mutanen da basu gani ba a cikin irin wannan uquba. Duna cewa ujula muke, wallahi za mu iya haƙuri da ujularmu mu jira mutum ya shiga daji ya sauke uzurinsa ya fito, amma bai dace ba a ce muna cikin tafiya mutum ya dinga sauke uzurinsa a kanmu ba. Akwai wani tsoho da yake kusa da wani ƙaramin yaro, kai ka ce tafiyarsa ɗaya, amma sai rifurcin tsohon a dare wannan lokaci ya tabbatar da cewa kowa tafiyarsa daban, yayin da ya kaftawa yaran rakwashi a tsakarka. Sannan ya ci gaba da cewa, duk irin waɗannan yaran ne marasa tarbiyya, sa'an ta yau muku cikin mota bayan sun gama ciyeciyensu, daga nan kuma sai aiki na tattaka tusan a cikin jama'a ba kunya ba tsoron Allah. Ni ba ba ni ne. Tsoro su tofe salabara Benz, na raɗe ka da wannan kwalbar mara kunya. Malam Dala ya ƙuri ka ƙyale shi haka, ai wannan nan ƙwashi da ka dasa masa inda a ce shi yake yi, to da yanzu ka sa a suburbuɗo wacce za ta shege mu gaba ɗaya a cikin motar nan. Shikenan daga nan ma dai aka sake samu ta zoma ta lafa, kowa ya dawo hayyacinsa. Aka ci gaba da tafiya, kuma su har sun samu sa'ada sun fara bacci. Ai kuwa sai wa'adin barcinsu ya zo ƙarshe, yayin da aka sambaɗo sabuwa fil wacce ta dama magabatan ta shanye. Habawa dama direba baya dakata tasu, ai kuwa sai da direba ya ci burki.
ya bude kofar mota ya fice ya guje ɗan cikin mota suka shiga dimuwa nan take sake kafta masa wannan rankwashin sai da waje ya amsa na fara kana na gaya muku wannan yaron wallahi yake wannan tusa mana kunya kawai mana mutunci mun dazo kawai kana ta rike ta mutane a cikin mota amma na Allah mana kunya kawai nan ko ya sake dasawa yaron rankwashi Wallahi kuma kada ka yi addu'ar ni ne na Toyota daga nan me zaka ji face kai to kun ne ji ba komar wannan mutumi da fatan kun ji dadin wannan gajeren labari wanda muka samu gudunmuwar sa daga Samiha Same mun ku gode Kai, to Allah shi kyauta. Kai, da ba Allah wallahi akwai sai yau Allah rawa joka murya da gida ne ba Allah ko ne da gida ne wannan aika wani ne na madoda. To gajeren labari kenan muka saurara a daidai wannan lokacin da fatan masu sauraro sun ji dadin wannan sabon gajeren labarin. Ga waɗanda suke so su sake sauraron wannan gajeren labari suna iya antayawa izuwa manhajar Algeta Job Studio Extra. Banda ma wannan gajeren labari hatta kishin kai da kuka ji a cikin wannan shiri a yau za ku iya antayawa izuwa cikin wannan manhaja ta Algeta Job Studio Extra domin sake sauraron sa. Domin sankama wannan manhaja a cikin wayarka maza ka antaya izuwa Google Play Store sannan ka binciko Algeta Job Studio Extra. Zaka ganshi an rubuta Algeta Job Studio da kuma Extra a gaba. Maza sai ka antaya wannan manhaja izuwa cikin wayarka. To daga nan duk waɗannan abubuwa hatta wannan shiri ma bayan mun kammala shi kana iya sauraron sa ta cikin manhaja. To yanzu mun nishadantu daga gajeren labari yanzu kuma za mu dawo cikin shirinmu mu ci gaba da tukawa kamar yadda aka saba. Fafarawa baban soyayya. To ya me labari ne? Ni kawai ina bakin ciki ne gaskiya yadda yanzu al'amura na soyayya abubuwa sai gurbacewa suke. Sai kaga an zo tsakanin saurayi da budurwa an gama cancarewa a soyayya a waje amma da an shiga gida kuma sai kaga an fara kundume-kundume ni wannan abin yana ci min tuwa kwarai gaskiya ban ji dadi ba saboda ni tunda na shigo ma ni abin da yake zai kuntata min rayuwata kenan da tunanina da nazarina da zuciyata da duk komai nutsuwata gaba daya duk wannan al'amari ya bi ya kuntata min su eh gaskiya ne kana da gaskiya tunda kaga wannan layin ka ne duk abin da ya shafi layin ka ko kaga dole ya antaya ka cikin kunci da rashin jin dadi ko ba haka ba to amma fa ni a gani na samsam kuma kwata-kwata bai kamata a ce kamar kunci ai shi ba shi ne zai magance matsalar ba ko baka ganin akwai wata mafita da ya kamata a ce an samu ne a matsayin ka dai na wani wanda ya shahara ta bangaren soyayya ai ka san wani abu ita soyayya fa ka gane ko ita ba kirkiro ta ake yi ba ita daga Allah take idan Allah ya riga ya hada ka da mutum kana son shi yana son ka to an samu soyayya kenan ita ba a zama a ce za a kirkiro ta a kirkiro ta kawai bari mu kirkiro soyayya mu yi ta ba a yi wannan sai dai a cikin film to ni a gani na shine ka gane ko idan dai za a yi aure akan girgirarriyar soyayya ko soyayya ta ƙarya to fa ina mai gaya maka cewa faramin ƙarya ƙurare ne dole ne yau da gobe sai wannan ƙaryar ta washe gaskiya kuma ta bayyana haka zalika sai wannan aure ya samu tseko kuma shakka babu zai antaya zuwa cakulkulin cakwakiya yanzu a takaice abin da kake so ka faɗa shine abin da yasa ake yawan samun matsatsalu a aure shine tun farko ba a dora abin akan turbani na gaskiya ko ba haka ba eh mana ga ƙarya ga gasa kamar ya gasa me kake nufi da gasa eh mana yanzu misali yawanci zaka ga aure fa wallahi tallahi musamman ga mata ƴan mata su ba za su yi aure ne don wacce ta yi ko don na kai shekarun aure ban yi ba wacce ta yi ni ma zan yi to kaga wannan kenan
burinta ba wai a'a ta samu wanda take so ba kawai dai ta yi auren ita in ta samu wanda kawai bata da wani matsala da shi ba wai lalle tana son shi ba amma in dai bata da wata matsala da shi za ta yi auren shi to ina mai gaya maka fa wannan fa zama ne fa na dindindin fa ba abu ne wanda za a ce na wata ɗaya ko wata biyu ko na shekara ɗaya ba an gama zama ne na dindindin fa yadda aka tsara shi kenan dan ai zaman dindindin to ta ya za a yi abin ya yiwuwa ba zai yiwu ba kai ma ka sani dole ne daga baya a samu cakwakiya fa kuma ita kanta soyayyar wallahi da yawa daga cikin ƴan matan nan da samarin ma wallahi ba su san soyayya kawai su ka gane ana dai faɗin soyayyar ana amma ba su san soyayyar ba ba sa jinta ba su san yadda ake jinta a cikin zuciya ba ka gane shaukinta ba su san yadda ake jin shaukinta ba kawai dai sunan suna yi ne kuma su tunda ba abu ne wanda ake ganin shi ba saboda haka su kawai sai su kudurta a ransu cewa ai kawai suna soyayya kuma wallahi ba soyayya ba ce ka gane ko wani lokacin kawai abin ma sha'awa ce kawai da kuma san nuna burgewa da isa ka gane to wannan shi ne kawai kuma kuma gaskiya buzo nan filin kuna da laifi wallahi laifin me kuma me yana mu a ciki dangane da maganar wannan mana wa kasge wai eh shi me kuma me ni magana ta kuma ta shigo cikin wannan abin me magana ta wadin me ake ciki to gaya mana me laifin da muka yi akan kasge din ni ba din da ka zo aka ci mutuncin soyayya fa wallahi rina baci yake abin har cikin zuciyata nake jin aka taba martaba soyayya saboda ni baban soyayya ne wani lokacin a kira ni uban soyayya wani lokacin a kira ni sarkin soyayya wani lokacin a kira ni gwamnan soyayya wani lokacin kuma hamagon soyayya ba kai kuma na gotalin soyayya ba kai na gotalo kai wallahi tallahi zan mara yin mutunci ni ne na gotalan mai citta ma kuwa wallahi buzo ka dinga karfafa masa gwiwa kaga irin wannan abin shi yasa yake samun karfin gwiwa ko ni kuma wallahi tallahi dan an sa doka ne wallahi Allah la namu mazge shi a nan wajen haba da Allah ni nan zaka mazga lalle ma kuma gaske kenan yanzu dai dubba wannan ba ni kun san matsalata da ku sai a shigo a itace ci ku ce ni kuma kula cinye mana lokaci ko ba haka ba lokacin nan kuma gudu yake yi in kafin a farka sai kaga har an gama mashi da lokacin ma ya riga ya kare kuma dole mu yi sallama to yanzu dai ni dai ina so kai ka mana bayani fafarawa baban soyayya ina ji kai mana bayani akan dalilin ka na cewa mu muna da laifi saboda muna marawa kasge baya ko kuma mu muke me kace nema saboda ku ne kuke ingi kuke masa ingi zame kantu dangane da wanda maganar Jamila Jamila nan dai magana ta gaskiya dai Jamila nan ma ba ta san fa yana yi ba a'a kamar ya ba ta san yana yi ba eh mana ba ta san yana yi ba ya za ka ce ba ta san ina yi ba ta sani mana ya za ka ce ba ta san ina yi ba wani ne magana ne wannan kaga irin hasana da nake magana akai ko kaga ni ko kaga mallan da Allah ka ji mana wallahi baka kai ne maka hasada ba akan motar Jamila ni baka kai ne maka wani hasada ba ka gane ko maganar gaskiya ni ne kadai zan iya gaya maka anan Jamila ba ta san kana yi ba ba ta san da zaman ka ba ta ma dauke ka wuri ta sono ne hamago kai ya za ka gaya mu wannan maganar ya za ka gaya mu wannan maganar dan Allah na nan buzo ka bani dama in wanka wannan gayan mari akan me za ka gaya mu wannan maganar dan yau rangina bayan nan shine za ka dawo kaina dan kare na mun hankali to wallahi bari a fita daga nan gudun sai na kakkabce ka wallahi ba wanda za a kafta kai yanzu dai kana ta zagaye magana dan Allah da Annabi ka fito kawai ka gaya mana magana kai tsaye ka ce ba ta san yana yi ba me kake nufi da haka abin da nake nufi kenan shi kale yake abin sa Jamila ba ta san wani kasge yana soyayya da ita ba balantana ita ta yi soyayya da shi kuma ko da ta san yana soyayyar ma da ita ba za ta yi soyayya da shi ba saboda ta dauke shi a matsayin hamago ta sono abin da nake faɗa kenan kuma abin da na faɗa baya kenan kuma shi na sake maimaitawa Allah ya tsine wa makaryaci Allah ya tsine wa dan hasada Allah ya tsine wa munafiki kuma algungumi amin amma dai ni na san gaskiya nake faɗa kuma ka kawo hujjar cewa ta san da zaman ka kuma ta san kana yi to na farko dai ni na yi mata waka kuma ina yi mata waka har waka kake yi mata eh mana kai to zamu so mu ji wannan wakar buzo kaga irin abin da haka ko yanzu hujjar kenan dan yana mata waka ta ma san yana wakar ne ba sai ta sani ba buzo wallahi na tabbatar da yanzu kan da gangan kuke irin wannan abin da gangan kuke masa in gizame kantu to na in gizame kantu zuwa kasuwa ba riba zai samu ba ba zuwa kasuwa ake tura ka bawawa zuwa ruwa ake tura ka kantan naka ya labarbashe shi kenan kai asara to ni bai sai da kantu ne a tura ni ruwan mana ka ji hama gosha ya sha eh amma ne wannan kai wannan dai ina yanzu dai mu abin da muke so muna so ne mu ji wakar da kasge ya shirya wa Jamila eh yanzu ko zan redo ta da abin da na faɗa ka gane ko
kai Papa Rao, da abin da na faɗa, kace Jamila, ka gane? Yanzu zan fara. Jamila Jami. To ai baka cewa Jamilan, Papa Rao. To shikenan buzo ka dinga cewa Jamila. To shikenan. Jamila Jami. Jamila. Jamila Jami. Jamila. Jamila baby. Jamila. Jamila sweetie. Jamila. Jamila honey. Jamila. Jamila Jami. Jaka. Me kace? Kai? Me kace wai? Cewa ne mata. Ko ba mata bace mata maza ce. Kuma me ita ai ba yar Daudu bace. Kai, wai nan Daudin. Wai nan Daudin ye. Wanda ya zargu? Wanda ya zargu da hira ke yi? Kokari kake ci kai. Kai! Dan Allah kai kai. Ya isa. Muna bin da maudu'in mu'amala da muke tattaunawa akai dan Allah da Annabi. Kun ga kun cinye mana lokaci da gaddama. Yanzu gashi bamu doshi ko ina ba. Shashashan banza kawai shashashan gobi dolo kawai gabo. Kai ya isa fa. Zan kore ka daga cikin wannan makaftar. Ha! Yanzu dai kasge. Jamila ta san da zaman ka ko ba ta sani ba. Ta sani mana. Tana son ka ko ba ta son ka. Ha? Kauna ta kai take yi ma. To shikenan Papa Rao baban soyayya ka dai ji. To shikenan dan ya faɗa kawai sai mu yadda. Dan ya faɗa kawai sai mu yadda. To shikenan daga yau ni ne sarkin Kano. Shikenan yanzu da na faɗa ka kenan kun yadda ko? A ta ya za mu yadda bayan mun san dama akwai sarki. To shikenan daga yau na sayi wannan gidan rediyon nawa ne. Maga resitinka. Yawa to ka ji buzance. Resiti shaida kenan ko hujja kenan ko? To shikenan shi ma ya gaya mana hujja. Ya kawo mana hujjar da za ta tabbatar mana da cewa Jamila ta san da zamansa kuma Jamila tana yin sa. Wannan kawai shi ne. To ka ce wani abu. To yanzu kasge mai hujjarka. Hujja ta yi ta ce mana kullun ta ganni muka haɗa ido tana min dariya. Sai ta fashe da dariya ta ganni. Har ma a lokacin idan haka ta faru sai in ji na fara rawa kakaɗin na wanda ake cewa yawan dariya. My wala olive yawan dariya. To buzo ka ji fa. Wai nan tana kallon sana masa dariya. Ta ga dolo, ta ga hamago, ta ga nagotalo. Ba dole ya bata dariya ba. Kai, wallahi buzo kaman nan kai. Kai! Kai dawo ka zauna, ha? Zan salame ku fa daga cikin wannan makaftar fa. Wai ba za a zauna a yi magana kamar mutane wanda suka sa abin da suke bane ko nisan tashi za a yi kokawa? To ai ni ban yi kokawa ba, ni magana nake yi. Kuma gashi nan ya kawo magana. Tana kallon shi tana mishi dariya, wai wannan ne. So ba to ka sani ana cewa so ba dariya ba. Ka gane ai ko? Mu ne malaman so, mu ne za mu gaya maka ana son ka ko ba a son ka. Mace tana kallon ka tana maka dariya ba, murmushi ta maka ba, dariya take maka. Dariya kake bata. Saboda haka a matsayinmu na malaman so, mun yanke hukuncin cewa Jamila ba ta san da zaman ka ba, ba ta san ka, ta ɗauke ka hama ko ta sono na kwatalo, gabjeje, gardi, gabo, dusheshe, ga girma ga wauta. Ka sake magana ka gani sai na shege kanan wajen. Gama ne ni, gama ne ni ye. Ya an bare ka da damun da za ka yi ka yi. Ka ga kazge, tashi, fita. Waje, fice daga nan wajen. Ya za ka zo ko ka tashi ana cikin shiri ka wanka mutum mari, fita daga nan wajen. Kuma za ka zo waje ka same ni, za ka ga yadda zan yi da kai ne. Za ka gani ai, wallahi tallahi sai dai ba za ka fito ba. Sai dai ba za ka je gida ba yau. To ba sauraro ku gafarce mu a bisa abin da ya faru a cikin wannan makafta da wani lokaci. Irin haka tana faruwa a duk lokacin da ka haɗa hanya ko ka haɗa mu'amala da mutanen da ba su san kan tsari ba, kuma ba su saba gudanar da mu'amala irin na mutanen da suka san abin da suke yi ba. Saboda haka a gafarce mu. Kada dai ku manta kuna tare da shirin mai suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashar Dial FM mita 88.5. Domin nuna goyon bayan ku da ƙauna ga mai suburbuɗa, ku antaya izuwa shafinsa na Facebook da na Instagram, shafuka masu suna mai suburbuɗa 1, ma'ana mai suburbuɗa, sai kuma ka rubuta lamba 1 a gaban sunan. Kana nemo wannan suna za ka ga shafin mai suburbuɗa sai ka dangwala masa like domin kasancewa da shi a duk lokacin da ya kafto bayani da kuma samun damar antaya masa sharhi, tambaya ko kuma ƙorafi. Kuma a duk lokacin da ake magana da mai suburbuɗa a shafin su, don Allah ayi kokari ayi magana da shi dangane da abin da ya shafi hurumin mai suburbuɗa, ba hurumin buzo dan fillo ko hurumin algaita ba. Kasancewar su ma suna shafukan su kuma suna zama ne akan hurumin su da kuma maudu'in da ya shafe su. Komi ya fi daɗi da aka bi tsarin sa, kuma daɗi na da masoya mai suburbuɗa da ƴan tawagar mai suburbuɗa. Akwai bin tsari, akwai sanin ya kamata. Jinjina, kafin mu dawo kan maudu'in mu na mu'amala, ina so na yi magana akan wani al'amari wanda ya jima a cikin wannan shiri muka tattauna a kansa. An gudanar da abubuwa mataki-mataki daban-daban dangane da shi. To yau dai zan sake tattaunawa a kansa domin na ɗan farfaɗo da maganar kasancewar an kwana biyu a kansa, kuma dai ba a ce wani abu ba. Wannan magana ce dangane da kapcen bahubali wanda muka gudanar da tantancewarsa a wannan tasha.
kuma kamar yadda muka faɗa sakamako ya fito har mun sanar da sakamako, wasu dai sun gwada ba su samu sakamakon su ba, amma kar su damu, yanzu dama taro ne za mu sa lokaci, za a gudanar da wani taro, muna sa ran mai yiwa ma lokacin babbar sallah za a gudanar da taro wanda a cikin sa za a gayyato duka waɗanda suka samu nasara domin gabatar musu da certificate ko kuma ince takarda ta shaidar cewa ka tsallake wannan tantancewa, kuma ya tabbata cewa za a yi aikin fasarar bahubali a tare da kai. Kada ku damu da jimiri da aka samu ko a ce an ja lokaci, kada ku damu, duk wani abu mai kyau yana ɗaukar lokaci kafin a tabbatar da shi. Mu zama muna da haƙuri, kar mu zama muna da wutar ciki, kuma na san cewa soyayya ce ta kawo haka da kuma sa rai da ƙaguwa, amma da yawa ana azazzalar shafin algaita da mai suburbuɗa ya batun bahubali, bahubali za a yi, kada ku damu, inda ce za a yi abu insha Allahu rabbi za a yi. To amma kun san cewa wani abun ba wai gaggawan yinsa bane yinsa, a yi shi yayi kyau shine. Kuma na tabbatar da cewa kawo yanzu idan da a ce a tafiyar ayyukan mai suburbuɗa da na algaita Dub Studio ba a gudanar da abubuwa tare da la'akari da ɗora su akan turbar ci gaba, a ce abu iri ɗaya kawai ake ta yinsa, da kawo yanzu kun gaji ma da abun ya hau muku kai, kun gane. To komi ana yin shi ne da tsari yayi kyau a samu ci gaba, saboda mu wannan abun kusan kishin haɓakarsa da kishin sakamakon da zai haifar nan gaba, shi yasa muke dagewa muke yinsa har yanzu ba tare da gajiyawa ko gazawa ba. Saboda haka ku sha kurmin ku makafta na bahubali, ya riga ya tabbata da ku za a aikin bahubali, kawai dai mu jira lokaci, kuma mai fatan Allah ya sada mu da alkhairansa. Babban mutum na dawo gare ka dangane da maudu'inmu na mu'amala mai suna hanyoyin karewa da tabbatar da buri. Eh, gaskiya ne. Mafita ta farko ka ce mutum ya fassara kansa da kansa, kar ya bari fassarar wani ita ce za ta siffanta masa abin da zai iya da abin da ba zai iya ba. Gaskiya ne, haka ne. To mecece mafita ta biyu? Mafita ta biyu ita ce ka zayyana wa kanka abin da kake harin cimmawa da shi, wato wannan buri naka kenan. Sosai ma kuwa, ya zama da kana da zayyananniyar manufar da kake so ka cimma. A wani abu kake so ka kafa a yankinka wanda babu shi a yankinka, kuma yankinka na buƙatar wannan abu. Ko tarihi kake so ka kafa a matsayin Bahaushe na farko ko dan Arewa na farko da ya taɓa yin wani abu, kaza ko kaza, waɗannan duk manufofi ne, misali na kawo. A kuɗi kake so ka yi, ina so zuwa nan da shekaru kaza, na fi ƙarfin miliyan kaza, duk cikin manufofi ne. Ba wanda zai ce maka wai a dan kana neman kuɗi ko kana so kai kuɗi, wannan laifi ne, ba laifi ba ne. Eh, gaskiya ka san mu a cikin al'ummar mu sai a dinga ma kwatanta wai a'a wani ya cika son kuɗi, kamar irin abun wani mummunan abu ne. Ba wani muni a tattare da neman kuɗi, indai zaka neme shi ta hanya mai kyau ba wani muni a cikinsa. Abu ne mai kyau, abu ne wanda zai taimaka wa rayuwarka, zai taimaka wa kimarka, zai rufa maka asiri, ya kuma rufa wa al'ummarka asiri idan ka buƙaci haka. Gaskiya ne. To kun dai ji babban mutum ya ce lalle ka zayyana wa kanka manufar da kake so ka cimma. Kuma ɗaya daga cikin amfanin zayyana wa kanka manufa shine a duk lokacin da yanayi na rayuwa ko wani al'amari ya zo ya sa ka ji kana so ka sare, to idan ka tuno da wannan manufar taka, to wannan manufar za ka ga cewa gaskiya girmanta da muhimmancinta ya fi ƙarfin ka bari wannan abin ya sa ka sare. Saboda haka ka ga wannan zai ƙara zama maka wata madogara wacce za ka yi amfani da ita domin ka ci gaba da dagewa a kan wannan buri naka, kuma ka ga cewa ka cimma muradinka. Wannan haka yake, Buzo Dan Fillo. Dan ba zan manta ba, akwai labarin wata 'yan Najeriya daga yankin kudanci, ya zama da cewa wata yarta ta samu mummunan hadari, kuma ana buƙatar a kai ta asibiti cikin gaggawa. Idan ba haka ba, ba za ta kai labari ba. Saboda haka ba zai ma yiwu a ɗauke ta a mota ba, a cikin jirgi mai saukar unguluwa, to helicopter, za a ɗauke ta a kai ta asibiti. A jihar Lagos akwai waɗannan jiragen helicopter, kuma akan yi amfani da su. A wannan lokaci sai aka samu wani tseku na cewar an rasa matuƙin wannan jirgi. Ya zama da cewa wanda za su tuƙa wannan jirgin babu su isassu, kuma a wannan rana ma dai ba ma kowa dai a wajen. Saboda haka sai da ma aka ɓata lokaci tukunna, aka samu wanda zai ɗauke ta a cikin jirgin. An ɗauke ta a cikin jirgin, ana yin ma sama ba je ko ina ba ta cika. Saboda haka ita wannan yarinya tun daga lokaci sai ta samo wa kanta wani buri na cewa lalle lalle sai ta koyi tuƙin jirgi, irin wannan jirgi ne helicopter, kuma irin wannan aiki za ta yi na ɗaukan mutane ana kai su asibiti a cikin jirgi. Domin ta ce irin wannan ɗaci da ta ji sanadiyar rashin 'yar uwarta, saboda babu wanda zai tuƙa wannan jirgi a kan lokaci, to ba ta so wani ya ƙara jin irin wannan ɗaci. Saboda haka ita ta sha alwashin cewa abin da ita ta rasa, to ita za ta samar da shi ga sauran al'umma. Kuma haka ta je ta karanta, ƙarshe ta cimma burinta, don daga baya ma sai da aka karama ita wannan baiwar Allah. Saboda haka na tabbatar da cewa a duk lokacin da take ta wannan karatu ɗin, take ta ƙoƙarin koyon wannan jirgi, ta fuskanci wahalhalu da yawa, ta yi akwai lokutan da ta ji cewa tana so ta sare. To amma idan ta tuna da manufarta da kuma dalilin da ya sa ta ɗauki wannan ƙuduri, to muhimmancinsa sai ya hana ta sarewa. Na kawo wannan misali ne domin na mara wa maganar Buzo baya dangane da muhimmancin zayyana wa kanka manufa. Godiya Lodi Lodi babban mutum. Yanzu kuma sai mafita ta uku. Mafita ta uku ita ce burinka sirrinka.
burinka sirrinka kuma kamar ya kiran babban mutum. Abin da nake nufi shine burinka ya zama sirrinka, ma'ana ba za ka taba magana da wani akan wannan buri naka ba har sai ya zama da cewa shi wannan wanda kuke magana da shi din mai iya baka kyakkyawar shawara ne akai, yana da ilimi akan abin zai iya baka kyakkyawar shawara ko kuma zai iya cin gyaranka a wani fanni da ya zama na ka zo da kuskure. Ba laifi idan ka tattauna da abokinka wanda ya kasance mutum ne mai son ci gabanka, mai son mara maka bayani akan abubuwan da ka sa a gaba, ko budurwarka, ko matarka, ko ƴan uwanka. Amma sabanin haka, gaskiya ka nema wa burinka da muradinka mutunci da kima. Kada ka baza su kamar kayan shanya, domin ko kayan shanya ne ka baza su a waje ka rabu da su, iska tana iya zuwa ta kwashe ta yaba masu a ƙasa, dabbobi suna iya zuwa su ja su bata maka, yara suna iya zuwa su sa hannu su babbata maka da dauda. A sauƙaƙƙen harshe, duk wani abu mai ma'ana mai muhimmanci killace shi ake yi, boye shi ake yi, ba bayyana shi ake yi kowa ya gani ko ya taba shi da ran sa yake so ba. Gaskiya haka ne babban mutum, kuma ka san fa wannan magana taka sai ta tuna min da wani darasi da na koya daga rayuwar dabbobi, saboda ni ina yawan koyon darussa daga rayuwar dabbobi. Bari mu fara bani misali da wata dabba wacce kusan kowa ya san ta yana mu'amala da ita, kaza. Kaza ta gida. Za ka ga cewa duk yadda kaza take da ƴan uwanta kaji, a duk lokacin da take kokarin ta yi koi ko ta yi kwancinta, kebewa take ta tafi wani guri ta koye ka, ta wani lokacin ma ita neman ta a rasa ta, ta buya a wani waje, ta shiga wani lungu, ta shiga wani sako, anan za ta jera kwanta ta bata sa'o'i tana zaune suna kwanci akan wannan kwan. Wannan kwan yana jin dumin jikinta. Bayan wani lokaci kuma daga lokacin da ta fafe, to daga ita sai ƴaƴan za su yi ta yawo, don kusan ko su kaji ne suka zo kusa da ƴaƴan za ka ga tana koran su. Saboda menene? Za su iya zuwa su taka mata ƴaƴa, za su iya zuwa su ci kwaɗe ƴaƴan masu zalunci ƴaƴan. Duk ana irin haka. To haka al'amari yake dangane da burinka. Burinka ka ɗauke shi a matsayin ƙwanka ne, ba bayyana shi za ka yi ba, killace shi za ka yi, ka je ka ɗumama shi, ya ginu, ya sarrafu. Ka ba shi lokacinka da tunaninka, ba wai lokaci da tunanin wani ba, ba wai dogara za ka yi da wani akan burinka ba, burinka ne fa ba burinsa ba. Ka gani, kai za ka yi hidima wa burinka, ba wanda ya zama ka ba, kar ka tsaya kana jin haushin mutane, ka kawo abu, ba wanda ya tallafa maka, ka rabu da su, ai naka ne ba nasu ba. Ka je ka yi kwanci akan burinka, bayan burinka kuma ya kyanke su, ka sa ido akan shi, ka tsaya akan shi, ka kare shi, kamar yadda kaza take yi da ƴaƴanta, har zuwa lokacin da zai iya tsayuwa da ƙafafunsa. Idan kuma ka kasa yin haka, to fa kaza ta fi ka sanin muhimmancin burinta, ta kuma fi ka sanin dabarun kula da burinta. Ai kwadai. To babban mutum sai mafita ta hudu. Mafita ta hudu ita ce, ka nemi masu ra'ayi da tunani irin naka. Ba cewa ne ka rabu da abokanka da kake da su wanda kuke zaman lafiya ba. Ma'ana, dangane da wannan burin naka, dole ka sama wa kanka wasu mutane waɗanda su kuma layinsu kenan. Idan ka tashi abotarka da zumuncinka da abokanka ku yi zumuncinku. Idan kuma ka tashi abin da ya shafi burinka, to ba da su za ka yi ba, tunda su ba layinsu ba ne. Ta yiwu ba ƙarfafa maka gwiwa za su yi ba, ta yiwu ma sare maka gwiwa za su yi. To sai ka rabu da su, sai ka je gurin waɗannan su kuma wanda suke da irin wannan tunani da nazari irin naka. Ta ma yiwu su daga gare su ma za ka iya samun wasu dabarbaru na yadda za ka yi ka inganta wannan buri naka, kuma ka cimma wani wata nasara wacce ma baka yi tunaninta dangane da wannan buri ba. Eh, wato dai ka yi tarayya kenan da waɗanda zubin ku ɗaya. So sai ma kuwa, ai kaga yanzu barin kawo maka misali ta wata magana da ake faɗa da Turanci, ake cewa birds of the same feather flock together. Wato abin da yake nufi shine tsuntsaye masu zubin fuka-fukai iri ɗaya tare suke gungu a sama su tashi. Haka ne babban mutum, tabbas akwai wannan magana. A Hausance kuma akwai wata magana mai kama da wannan wacce take cewa kowace ƙwarya da abokiyar birminta. Ƙwarai ƙwarai ƙwarai, tabbas kaga duk wannan dai alƙiblar maganar ce guda ɗaya, kawai salon gabatar da maganar ne ya bambanta. Haka ne babban mutum. To yanzu kuma sai mafita ta biyar. Mafita ta biyar ita ce, ka yi haƙurin jimiri. Kamar ya kenan? Ka sani cewa duk abu mai kyau wanda kake ƙoƙarin cimma shi, akwai iya adadin lokacin da yake buƙata kafin ya nuna har ka iya morarsa. A ɗan wannan tsukun kai za ka yi ta masa hidima, ba zai maka hidimar komi ba, kuma ba za ka samu komi a ciki ba, kai za ka yi ta masa wahala. Yawanci matasan ma irin wannan matakin suke sarewa, saboda suna da wutar ciki, suna Allah-Allah, suna fara abu yau, gobe su ga cewa sun cimma nasara, ko kuma a mutum ya ce cikin wata ɗaya ko wata biyu, abinda ake shekara kafin a samu nasara, shi sai ya ce a wata ɗaya yake so ya samu nasara. Ai haka ba zai yiwu ba, dole ka sare. Gaskiya ne, misali ma ga ƴaƴan itatuwa nan, kowane ɗan itace za ka ga cewa wannan za ka ji an ce a cikin wata kaza yake nuna, wannan a cikin wata kaza, wannan a cikin shekara kaza. Haka Allah ya tsara abinsa. Saboda haka ka yi kuskure har sai ka same shi daidai. Nasara ba arha banza ba ce. To babban mutum a gurguje na shida na ƙarshe, saboda lokaci ya riga ya gama karatuwa. Na shida na ƙarshe shine ka zamo doki. Doki kuma kamar ya? A duk lokacin da doki yake tsere, rufe idanunsa yake, rufe kunnuwansa, baya ji baya gani, kawai shi burinsa ya isa madakata. Kawai linzami ya sani, in an ja linzami ya tsaya, in an juya kansa dama ya yi dama, an juya kansa hagu ya yi hagu.
ma'ana ne mutum ya toshe kunnuwa da idanunsa, ma'ana ko me za a faɗa kuma ko me za a yi, yayi kaman ba a yi ba kuma kaman bai sani ba kenan ko? Eh kwarai kuwa, kuma kada yayi gasa da kowa, yayi gasa da kansa. Gasa ta ɗan kuri ce, ba ta ɗan cimma buri ba. Cimma burinka shine maudu'inka, ba gasa da wani ba. Manufar kenan. Godiya singi-singi masu sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu na yau, kuma kun ƙaru yadda ya kamata. Mun ajiye aiki a daidai cikin lokacin mu cip-cip. Saboda haka da wannan nake cewa a madadin shugaban wannan tasha, shugaban shirye-shirye, Libuzo Danfil, madadin matuƙa nake cewa kowa ya tattara masauraransa, ya rugun tsuma, ya beje!